Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa Kamal Aboki rasuwa, wannan ɗan wasan barkwancin da kuka sani na comedy wanda yake yi comedy da Turawa, inda a yanzu za ku ji mu ɗauke da sakamakon mutuwar tasa a hanyarsa ta Maiduguri zuwa Kano. Ga cikakken rahoton. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kulle nafsin za'iqatul mauti. Dukkan wani ɗan adam da yake raye a doron duniya to fa a kwana a tashi to fa zai mutu ya koma ga Rabbana. Kamal Aboki ɗan wasan barkwancin nan na comedy da kuka sani wanda yake yin comedy da Turawa, a yanzu shi ma tasa ta zo masa, inda ya mutu sakamakon haɗarin mota a hanyar Maiduguri zuwa Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamal Aboki mutum ne wanda ya kasance mai faran-faran, mai sanya jama'a wato annashuwa da farin ciki da dariya. Babu shakka Kamal Aboki a yanzu muke samun labarin rasuwar tasa, kamar yadda wato shafin official Kannywood suka sanar da labarin rasuwar tasa tare da sanya motar tasa da ya hatsari da ita. Haka dama duniya take, dukkan wani ɗan adam da ka sani to fa a kwana tashi ajalinsa na nan yana zuwa kansa. Sai dai wani zai mutu ne ba tare da cuta ba ko rashin lafiya, wani kuma zai mutu ne sakamakon cuta, wani kuma zai mutu ne sakamakon haɗari, wani kuma zai mutu ne sakamakon faɗawa ruwa da dai sauran irin sabubba da ake da su na mutuwa. Inda yanzu Kamal Aboki Allah ya ƙadarta silar mutuwarsa shine haɗarin mota. A yanzu dai babu shakka ba mu samu labarin shin menene ya tafi can wato garin na Maiduguri ba. Sai dai kamar yadda kuka sani a mazauninsa na ɗan wasan barkwanci zai iya yiwuwa wala Allah ya je ne zuwa wani sha'ani wanda ya danganci harkarsa da yake yi, ko kuma a'a ziyara ya tafi, wannan dai har yanzu labari bai bayyana ba. Labarin da ya rasuwar tasa ce a yanzu wadda ta bayyana. Babu shakka dai Kamal Aboki wannan mutuwa tasa za ta girgiza abokansa da ma kuma 'yan uwa, haka zalika da abokan sana'a. Kamal Aboki ya kasance ya zo da concept nasa na kankin kansa, domin a nan wato Najeriya zai yiwu ya ka samu wanda yake yin comedy da Turawa sai shi, wanda shi ne fara yin comedy da Turawa wajen yin wato abubuwa na musamman a cikin komedinsa. Babu shakka muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kansa, ya masa rahama, ya kyautata wannan mutuwa tasa, ya sanya wannan hatsari da ya zama silar samun salama a gare shi. Kurakuransa ya Ubangiji da ya aikata Allah ka yafe masa, Allah Ubangiji ka ji kansa kai masa rahama. To masu saurare me za ku ci a dangane da wannan rahoton? Mun gode.